Izala kaucewa ce, an gina izala a zubar da jinin al'umma, fitina, propaganda, cin amana, neman abin duniya, yanke zumunci da ƙin bin na gaba amma ba bisa turbar sunna ba da suke ikirari. Wai siyasa ba ta fi sallah ba? Kamar yadda suka ce siyasa ta fi sallah muhimmanci, har yanzu wannan magana tana. Wai 'yan ta'adda nawa izala syndicate ta haifar. A arewa da halin da ake cikin nan fa malami ne zai ce maka da samun bid'a gara samun 'yan bindiga, kaga ai dan bindigan ne shi. Yasa muke faɗawa mutane muke cewa da 'yan bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. Hanya kun gane karatun ku? Ba ki gane ba? 'Yan bindiga masu kashe mutane kidnappers to da malaman bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. To ba ma akan wannan nake yin wannan bidiyon ba. Kun san akwai babban malamin izala da ya halaka aka kawo gawarsa babu kai, ana tunanin ya sayar da kan. Tir da wannan lamari. Wanda ya faɗi wannan maganar jigo ne, ginshiki babba na izala. Lokacin da aka kawo gawar halakakken shine suka takura akan a buɗe masa fuskar shi siban kwana na ƙarshe. Kawai sai dai suka ga ana ta warware bandeji da aka yi rafin ɗin gangar jikin shi a matsayin kai kenan. To amma babu kan halakakken. Wannan ne yasa mutumin ya firgita da lamarinsu na izala, ganin cewa sun ɗauki shehun izalan nasu a matsayin mutum mai zuhudu, tauhidi ko tsoron Allah. Mutumin ya ce wasu daga cikinsu jigogin izalan sun yi zargin cewa ko ya shiga ƙungiyar tsafi sabida aƙidar boko neman suna ko ɗaukaka. Kafin in faɗa muku sunan wannan jigon izalan, ina so in rantse muku cewa wallahi tallahi wannan labarin ba ƙagar shi na yi ba don in zo in ɓata ma wani suna ko don in tozarta wani. Na san cewa duk kalma ɗaya da muka furta da mutum ya furta a rayuwar shi akwai masu rubutawa a tid da raƙib, kuma a ranar lahira zai yi bayani a kanta. Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Allah ya ce babu kalma da mutum ya fitar face akwai mai lura da ita. Amma kafin in faɗa muku sunan shi, bari in ba ku satar amsa. Ku yi tunani a kakkaf malaman izala halakakku a cikin